Assalamu alaikum, sunana Nura Tasu. Kamar yadda kuke gani a wannan titi da cikin birnin Kano, wannan kwalta da take tsakiyar kan wannan titi. Bambare wannan da ake yi a wannan lokaci a ba da shawara, da za a ba da shawara sai a dasa fulawoyi da shukoki waɗanda suke ƙawata gari, suke bawa gari tatacciyar iska wadda take tsare mu daga gurɓatacciyar iskar carbon dioxide waɗanda waɗannan ababen hawa suke saki a cikin muhalli kuma take cutar da bil'adama. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan fulawoyi za su ba da dama ruwa ya nutse ya tafi can ƙasa inda zai je ya kwanta a ƙasa ya taimaka wajen samun ruwan sha wanda za a amfani da shi idan lokacin rani ya yi. Na biyu kenan. Na uku, samar da ayyukan yi ga matasa waɗanda za su zo su dashen bishiyoyi da waɗanda za su yi bishiyoyin a wajensu sannan kuma an samu za a iya samun da za su kula da waɗannan shukoki bishiyoyi. Wannan duk zai taimaka samar da ayyukan yi sannan da tsaftace mana muhalli. Assalamu alaikum, sunana Nura Tasu. Ba da wani wannan tasha da muke wayar da kan jama'a sinadarai da kuma tasirin su muhalli da muhalli da lafiyar